Yamma. Tofa wata sabuwa shahararrun mawaƙan nan na gambara wato a dogon ja da kuma gfreesh al'ami suna dab da sakin sabuwar waƙar su mai suna mayan mata. Kamar yadda kuke ji ko kuma mu ce kuke gani, mawaƙan guda uku sun ce ba da jimawa ba za su saki sabuwar waƙar su mai suna mayan mata. Kai tafi a fila ba mu ake gani muna bolin a kapela wanda mun dizana haida suna saka fela la ka so gani ga jam yanzu muka soma barnan mu suke gani a TV kawunan mu duk da hula baba kana da hula baba zo ka kallu. To masu sauraro, kuna tare da tashar kuma a kuma Arewa TV, danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar like. Kana da hula baba ina da hula baba zo ka kalli kaina da hula yanzu muna saka hula baba zo ka kalli kaina da hula. Mu suke kira gwanaye ko a filin kwallo, buran musu total muka gaba suka kallo. Ina bolin ne da gayuna ai mu ne gatan wasa kamun hifa kanibo yanzu namiji suka tasa waya an kare yanzu kun ga gagare mu muke bala'i dole ne a bamu bangare mu ne renan arewa mazaje suna rufewa mu ma yanzu mun fito a ganmu mun daina ladewa. Baba kana da hula baba zo ka kalli hula Alhaji kana da hula kana da hula baba zo ka kalli kaina da hula